Allah bai gashi sai uga Allah taimake ka uga sai ma sai uga ba ya taba ka ne mu taba shi yanzu mu sha jinin shi sai uga wai na yaran nan ne yanzu ba su iso bane ba wallahi ya uga ina ga sun dan tsaya ne ko akwai wani matsalar ne dai ban dai san me yasa ba amma bara mu je mu duba su mana to ko mu da ka kaskara su zauna nan okay to ba kana uga Allah sarki sai ina kuka shiga ne uga tun da yake jiran ku ne wallahi mun dan tsaya anan dan bayani kun san ba uga baya san jira fa wallahi ki uga ne ke ba da haka ne uga ta fito shi fa Allah ya ba Allah ya tafi sarki uga ake ciki ne na samu kiran ka ne wallahi lokacin ina dan bayana an duba sa harka yi kuma gobe samu ga aikin ma barin shi kai kowa da su wallahi ga in ji muka kiran ka to mun kai komai fike sai mun kace mun jira wannan shi kai mu ga mu ba shine kai hankalin mu ne Allah mana zan zo ina jiran ku za ku zo ku jira ni wa ya guri oga ya guri sarki wallahi matsala aka samu kai ka sani ba ma jiran lokaci ko in an kira mu za mu ko aka je ban ji kiran ka wallahi Allah na ga ma wai ce ma ta dauke na je jubo su wasu gayu nan dan bayan kawai neme su na rasa wayan ma kai wayan ma fa ga fa Allah ne ta kaita fa latin fa ta sha fa kira na same ta fa kira na same ta nan gayan nan ga yaran nan ina neman shi in bai zo ba zan je har gida in fasa mai kai ha ba uga sai ka je ga mu muna dauko shi muna nan din ai ba wanda ya sai maganar kaya oi kayan za ka kai ya kamata ka san jasalin takunka saboda an sa ma ni jiya mu ki za a canza salo uga ka san da wa kake yawo ka san da wa kake dole a ba masa nan hanya kayan nan yanzu ga kayan za ka kai ko sai uga kanna ra abu dai mai ita bai kan ko uga to kayan waye wannan idan ka je ka samu fasarar Allah ki ka ba shi kayan nan an gama ya san inda zai an gama sa'a ma oga jitu rike ta an gama san ta inda za ku ba matsala kar ku bi ta kofar kudu ta kofar arewa oki to gashe oga Allah ya dafa oga ana ta gado wuce That's the life I choose. I bani da niyan canzuwa dan idan na tuba dan wuya babu lada. Kai, jitu kayan nan ku za su ƙara so kuwa. kai su muke jira su Ni fa na ga tafa. Mun ba su zo ba kayan nan fa kawai sama zamu da su. Ga fa dai. kai kana ganin ko sun zo za mu ba su kayan ne ma Ai ci da kayan kawai zamu musu a cikin gaya ma. Allah wallahi. wani ma ya ci Zan sun ƙara su. aslan ma sun zo Mace nake gani a gurin. kaga dadin ma kawai kenan Allah ba da kayan Allah ya tsinan kawai karɓa zamu musa. ita wasa dan ne mutu zaka dan kauyanta Mu ba gurin mu kama kaman mu ba. Wani yaji. Bai dai ka je mu amma lera ba. Mun sa ta ba kai. Yanzu mu je mu je mana da shi mu karɓi kuɗin mu haɗa da kayan namu mu ci. Kawai shine mu ƙarasa gurin. Sabon sauti muka kawo, cause your back dan mun dawo. Muna gamawa da haters everyday in mun dawo. Me kuke so mu baku? Dr. Fina ce taku, kun san ai mun iya taku. Kashe kiɗa sami ni beat, enemies ma ga su acid. Ya ake ci. ne magana Ina kaya. ina kuɗi ba kuɗi ba sai kun buɗe kaya kun sha. Buɗe kai ta siye shi. ta gado Sha. Karɓa mana ko in fasa ma kai. Sarki da mu. Ga you get it. Jamu mu je lagireto. Wannan
lagireto ko ba haka ba. Everybody. garin ya wata kala ba. Situ. Tashi mana. Ka tashi. A wurin nan fa. Anya ba mu fota ba. Allah na ga zami wata. Ai wannan duniyar nake gani. Ka ba a Saudiya. Wallahi na sama fata sakuwa. a ragawa. Ka ba ka awa nake gani fa a nan gurin. Laraba ma wucewa suke. Kai ga sama kai ba ku tashi ba. Tashi mana kai. sa'a kai duka ta gefe. Waye wannan ne yake daga mutane na? Ban san shi ba. San shi ba. Ai sai ganin yawa. Ai gina kake takura mutane. Allah kore. Allah. Allah. Allah ya shi mutane. Na magana ina ka ina kudi. Ai ka zanyi. Kai. Raki magana ba. Naka. Sai